Gangawi ba, gangawi an gaishe ka. Gangawi ko miƙe mu wani lokacin fa ku rika yarra gaskiya muke faɗi. In kuna kallon kama abin da muke faɗa kiyayya ce, to wani lokacin kuma ku rika mana uzuri akan gaskiya in kun ganta ku nuna ma cewa duniya gaskiya ce muka faɗa. Bana tunanin kana ɗaya daga cikin mutanen da suke kallon internet kar kuma akan daidai suke akan abin da ya shi duk da yana cikin hannun yanzu. Amma zan gwada ma wata hujja kana. Kai kana kallon cewa yayi daidai don ya nuna ma yayin kamar gwada ma yan ƙasa ne yake yi su ga abin da ake yi. Kana ganin yayi daidai. Kaman mu te zuwa bayani gwada ma hujja. Ala san intinikar ka san da cewa president ne na party mai neman kujerar shugabancin ƙasar Niger wanda zai mulki kabilu na Niger gaba daya. Amma la san intinikar di babin da ya rubuta saman Facebook in shi je bayan yayin wannan posting. Ya rubuta cewa shi bayan dan ƙasa ne. Shi dan gida ne na kabila. Gashi nan dai ka karanta cewa wanda baya son kabila tai ba zai so ƙasa tai ba. Hakanan ne wanda bai kishin kabila tai ba so aka ce ba, wanda bai kishin kabila tai ba zai so ƙasa tai ba, amma ba da shugaba ba, saboda shi shugaba ba kabila tai zai yake shugabanci ba. Dan wallahi summa tallahi illahira za a tai a dawo duniya buzaye su kaɗai cikin Niger ba su ba da shugaban ƙasa, zabarma su kaɗai cikin Niger ba su ba da shugaban ƙasa, hillani su kaɗai cikin Niger ba su ba da shugaban ƙasa, hausawa su kaɗai cikin Niger su zaɓe ka ba sai su ɗora ka akan kujerar mulki ba. Dole sai wannan ƙabilu faron appel na samu. Ka gane gangawi abinda intinikka yake gai wai shi ne yake buga gaba, wai in baka son ƙabilarka, in baka son ƙabilarka ba za ka taɓa son ƙasarka. Magana a intinikar hakanan ne, amma ga wanda ke son ya jagoranci al'ummar da kabilu sun bambanta, wagga magana hadari ne a samu alhassan intinikar yana gayinta. Ba buzaye za su ɗauka ka ba ka zama shugaban ƙasa. Duk yadda buzaye ke son ka, in duka ce buzayen Niger su haɗu har buzun da ya armo ba zabar ma a ce an baka watan ba zabar ma, buzun da ya armo watan ba Hausa an baka ita ta zama cikin buzaye, wallahi ba su ɗora ka kan mulki. Kuru'unsu wallahi ba su baka ko 15%. Su kare kenan. Don haka gangawi wani lokaci in mun ga yi magana ku tsaya ku yi analysis kin tunanin ku fassara ta yanda ya kamata a ce ta doki hankali. Kamar intinikar ba buzaye bane zai milke cikin Niger. Intinikar yan Niger ne yake fata a ciwo ya zamo shugaban su. Hausawa na shi ne, zabarmawa, hillani, bugaji, wane ne, kowa na shi ne. Amma nunawa yake wai a matsayin shi na shugaba. Yau da Hausa ne yawan ga rubutu da duka social media ta dume akan abin da ga, amma mafi yawan mu ba mu san me wani abu suke rubuta ba, shi sa ba mu kawo kan mu ga abin da ake rubuta. Amma wagga magana da ya rubuta wallahi shugaban da ke mulki ya nuna cewa shi bayan dan ƙasa ne yana kishin kabila tai. Kuma kamin a kashe buzaye jiya, dan duk wanda ya mun buzun da ya zo min komantar na iskanci sai na ci boroban shi, ni ma buzu ne dan bayan tewan, babu wani zancen buzanci, c'est la vérité que je vous dis. ودي إذا تسكن يقولون كل تماجغ ولا تجيك أنت نقدر تماجغ غاموس wanda ba taimun shi ba ifa taqaddu wulne ta garawan bangazi ku saurare ni da kyau, gaskiya nake ga muku. Intinikar an kashe mutane iri cikin Niger, in cewa shi sai kaman dirijan na gaske mai adalci wanda zai yi adalci ga wan talakawan shi, to yanda aka kashe wasu mutane baya wanda ba buzayen ba, inda mun gan shi ya hito yayi irin wanga bayanai ko irin wanga shige da mun gane cewa yau da ya hito kaman a ce mutun yayi rawar banza ne, to ga rawa ta gaske ta zo mai amfanin shi. Amma wai har buga gaba shi kai wai an tanke president wai na rubuta wai wanda bai so kabila ta ba zai so kasar shi ba. Ga shugaba akwai wanda zai iya ganin haka nan, son kabila daidai ne, son kabila daidai ne, amma ba ga shugaba ba ya hutu karara, ka bar shi a zuciyarka. Kishin su a aikace ne ake yin shi,
ba a yin shi a bayyane saboda zai sa wanda ba buzayen ba su ji cewa ba za ka yi musu adalci ba tunda ka faɗa karara su ne naka kuma su za ka fara kishi kamun ka so wasu to wanda ba buzayen ba gaskiya ba na tunanin akwai ranar da za ta dawo in dai yan Nijar sun san abin da suke wanda ba buzayen ba su kalli ƙuri'arsu su ɗauka su baka sai dai wanda zuciyarsa ta mutu ko kuma ba su fahimci abin da kake son faɗa ba gashi nan dai ba ni nan mai shaidi abin da rubuta ne da kanshi Facebook saman kwantin shi in ma ya goge shi mu muna da shi gashi nan zan dora muku shi ku karanta da kanku don haka sai ku rika yi kanku adalci ku rika muna adalci mu buzaye ne mu ma Hausa ce muke yi in ba mu yi buzancin ba mace mu buzaye ne in ba mu yi buzancin ba Hausa ce muke kuma on ne fiyar da sa muna jin daɗi in Allah ya samu kashi zabarmanci mu yi shi in muka shi fillanci mu yi shi duk yaran da ya shigo buga shi muke babu wani cewa wanga bana ba wanga bana wallahi yadda nake jin Hausa haka nan na rantsi da Allah bani jin buzanci haka nan